insha Allah ta'ala a cikin wannan bidiyo zan yi bayani akan alama ta gaba daga cikin alamomin wakafi da muke magana akan su, kamar yadda za mu gani a rubuce. Alama ta biyu ko kuma alama ta gaba ita ce harafin jimun, wanda muke ganin shi a cikin karatun alkur'ani mai girma. Alamatul waqaful ja'iz ita alama ce wadda take nuna tsayawa wadda ta halatta a yi ta. Jawazan mustawiyar ƙorafaini, ma'ana ya halatta a tsaya inda an ga wannan jimun din, kuma ya halatta a wuce. Duk wanda mutum yayi yayi insha Allah. Misali kamar inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa a cikin suratul bayyinat, innal ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha. Kun ga wannan alama ta jimun nan saman wannan alif madda din an tsaya an sa, to sai mutum ya tsaya sai ya ci gaba, ula'ika hum sharrul bariya. Kuma ma idan mutum ya zo ya karanta kuma ya haɗe su gabaki ɗaya bai tsaya ba, duka yayi insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.